notification button. Da zaka haɗa application da wayar Android. To yau za mu gabatar da bayani akan shi application ɗin da kuma hanyoyin da za a bi wajen gabatarwa, sannan da wani website ya kamata mutum ya fara ziyarta yayin gabatar da Android application, sannan kuma meye amfanin haɗa Android application a wajena. To da farko za mu fara tambaya menene application ɗin shi karan kansa. A sauƙaƙe za mu iya cewa application manhaja ne wanda ake sa wayar Android wanda yake taimaka mata wajen gudanar da aiki. Kamar misali a ce mota ce, to dole mota tana buƙatar man fetur kafin tafiya. In ya kasancewa babu man fetur to mota ba za ta tafi ba. To ita ma Android haka ne, saboda application kamar shine matukanta ko kuma jigo wajen gudanar da rayuwarta. Yanzu misali a ce wannan Android din da muke aiki da ita ya kasance cewa babu application ko daya, to ta yaya Android din za ta yi amfani? Kun ga babu yadda za a yi a ce Android ta yi amfani babu application. Saboda haka application su ne jigo ko kuma su ne matukan waya, ko kuma in ce su ne Android din gaba daya. Saboda haka Android ba za ta taɓa yiwuwa ba, dole sai da application. Shi kuma application akwai hanyoyin da ake bi wajen hada shi ko kuma in ce wajen gina shi. Akwai wanda za ka zauna kai da kanka ka tsara komai da kake so ya kasance. Kamar misali ina so in hada application na Opera Mini, akwai yanda zan zauna in tsara shi a karan kaina, wanda komai da komai ni zan hada shi, wanda wannan abun shi ne ake cewa kamar programming ko wani abu makamancin haka. Programming za mu kira shi kai tsaye, wanda su programmer su ne suke shirya application su kuma tsara shi. Kamar misali wannan Opera Mini su ne za su zauna su tsara shi, su ce nan za a sa logo na Facebook, nan za a sa na Google, nan za a sa na Instagram, nan za a sa wajen satin da wasu abubuwa da makamantan haka. So wanda suke programming na application duk su suke hada wannan abubuwa. To idan misali ya kasance cewa ina son iya hada application amma kuma ban iya programming ba, so yanzu duniyar an ci gaba ta yadda za ka iya, ko kuma aka samar da wata hanya ta yadda za ka iya kirkirar application ko da baka iya programming ba. Wato dai kawai abin da ake bukata shine ya kasance cewa kana da wayar da za ka hada application din, sannan kana da data da za ka gudanar wajen gabatar da wannan aiki na hada application. So yanzu mu tun da ya kasance cewa ba programming za mu koyar ba, to za mu yi bayani kan yadda za ka hada application ta hanyar amfani da wayar Android ba tare da ka yi programming ba. Akwai website da yawa wanda suke ba da damar da za ka hada application na wayar Android, kamar su Andromo, su App Creator, akwai wani App Guys da wani da haka, akwai wani Create App Your Own da dai zaga ina jin website sun fi guda 100 wanda suke hada application. Akwai wanda suke bukatar a ba su kuɗi yayin fara gabatar da wannan abun, da yake abu ne sun sauƙaƙa shi kawai kamar ɗaukowa za ka yi kana jujjunawa. Akwai kuma wanda ba sa bukatan a ba su kuɗi kamar App Creator. To yau tutorial ɗin da muke so mu gabatar shine mu fara fahimtar da mutane cewa menene wato shi Android application ɗin. Don haka muna ganin cewa bai kamata a ce an faɗaɗa abin a iya wannan tutorial ɗin ba. Wannan dai za mu bar shi a mazannin gabatarwa. Saboda haka darasi na gaba wanda zai biyo wannan shine za mu yi cikakken bayani kan yadda za ka hada application tun daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da Arewa Teach domin ganin yadda ake hada wannan application din. Kafin mu je mu ga wancan tutorial da muka alkawarin ta ce za mu yi bayanin yadda ake hada application, to kafin wannan lokacin akwai bukatar mutum ya zama ready, wato ya shirya kenan, ya zama cewa kana da dukkan wasu abubuwa da za a bukata kamar data da kuma isasshen lokaci, ko da yake ma cewa kowane lokaci zaka iya kallon sa in ka samu dama. To amma da hada application yana bukatar mutum ya samu nutsuwa, sannan kuma ya zama cewa ya sa abin a ransa cewa zan yi ne wato dan radin kaina. Sannan akwai fa'idodi da yawa na application. Kamar misali yanzu zaka iya hada application wanda zaka kamar sa wasu abubuwa na kamar hotunanka wanda kake so ka hada, ya zama cewa wani application iya hotuna na ne a ciki, to zaka iya yin sa. Kaga wannan ma kamar zai zama kamar misali memorin ka ne
ko wani abu kamar haka da zaka iya ajiye hotunanka. Sannan akwai application da zaka iya hada wanda shi kuma zai baka dama kamar ajiye rubutu ko wani abu kamar haka, wanda shi ma zai zama kamar memorin ka ne na ajiye rubutu ko kuma wasu waƙoƙi ko wasu abubuwa da makamantan haka. Sannan kamar misali in application kake so ka hada kamar na makaranta, yanzu kamar misali wani application na BUK wanda shi mun hada shi ne da Android wanda zamu yi bayani shi ma insha Allah yanda ake hada shi. Kaga wannan kamar shi kamar wani application ne da zai taimaka wa ɗalibai ko kuma zai taimaka wa makaranta wajen sauƙaƙa wasu abubuwa. To bayan shi ma akwai wani application kamar misali ga masu kallon ball, wannan application mun hada shi ne domin masu kallon kwallo, wanda shi ma zai taimaka musu wajen kallon ball, wanda misali ko da a maimakon ka je kana duba live score da wasu abubuwa, to in ka shiga nan da har mun sa wani link da zai baka daman kallon kwallon direct, so daga baya muka dan samu problem sai muka cire shi, amma wannan kuma in kana da shi zai taimaka ma wajen guiding na kallon live score, wato ana kamar da yadda dai ake duba live score shi ma za ka gani. Sannan akwai kamar su transfer da wasu abubuwa da haka, duk da cewa dai ba wai gabatar da application din muke ba. To akwai kuma application na rubutu kamar wannan Hisnul Muslim, wanda shi kaga wannan addu'o'i ne da wasu abubuwa, wanda to duk irin wannan application din insha Allah za mu yi bayani yadda zaka hada su kai ma da kanka. Shin bayan wannan fa'idodi na application zan iya kamar samun kuɗi ta sanadiyan hada application? Gaskiya ne ana samun kuɗi sosai ta sanadiyan hada application. Sau da yawa za ka ga wasu iya su application ɗin ma suka ɗauka a mazanin sana'a, ko in ce haɗa application suka ɗauka a mazanin sana'a, to amma kuma kuɗin da suke samu yakan isar da su gudanar da rayuwarsu. Kusan ma zan iya cewa in har Allah ya taimake ka application ɗinka ya karɓu, za ka iya fin wani wanda yake ɗaukan albashi samun kuɗi, saboda kamar haɗa application kamar kasuwanci ne. Kaga ba zai iya ka haɗa mai kasuwanci da ma'aikacin gwamnati ba, saboda shi ma'aikacin gwamnati yana da takamaiman iya abin da za a bashi, wanda ɗan kasuwa in kasuwar ta mishi kyau zai iya samun riɓanya abin da wannan ma'aikacin yake ɗauka. To gaskiya haɗa application akan samu kuɗin da mutum baya tunani, kuma insha Allah a cikin wannan tutorial za mu bayanin yadda za ka bi domin ka samu wannan kuɗin. Fatan dai za a kasance da Arewa Teach domin samun tutorial ko kuma in ce gudanar da wannan aiki. Kasance cewar wani shine introducing, to za mu dakata a nan wajen. Insha Allah tutorial da za mu yi na gaba, ko in ce darasi da za mu yi na gaba, za mu fara ne daga step din farko, wato tun daga yadda ake bude email address ko kuma tun daga yadda ake fara requesting na bude wato application na Android. Za mu fara gabatar da tutorial tun daga nan wajen har zuwa inda za mu tsaya, wato A to Z za mu insha Allah. Da fatan za a kasance da mu a kowane lokaci. Kada a manta a taba alamar subscribe, sannan a taba alamar wajen like da kuma comment. Subscribe please and press the notification button.